ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa. Assalamu alaikum masu sauraron mu a wannan lokaci. Kada ku manta dai kuna tare da Bahaushe TV. Kada ku manta ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. A yau ne za ku ji cewa shahararriyar jarumar fina-finan Kannywood ɗin nan wato Hadiza Gabon ta kai agaji ma wasu matasa da suke tuyar ƙosai a jihar Kano. Ku biyo mu gaba don kallon bidiyon yadda matasan suke mata godiya suke kuma jawabai yadda ya kamata. Mun gode. Kada ku manta dai Bahaushe TV ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Gaskiya ba mu da abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah da ya baki dama kika dube mu. Allah ya ƙara zumunci. Now we have nothing to say. I don't know, ban san irin godiyar da zan miki ba gaskiya at all out of. In fact ma, I will just say you are my second mother. Straightforward. Gaskiya na gode. Mu taɓa zaton irin wayannan mutanen suna rayuwa. Mu taɓa zaton irin wayannan mutanen suna sana'a ba. Mun gode sister. Allah ya saka da alheri. To ni in fact ma ban san ma da wani irin word zan yi miki godiya ba. So what I'm now going to say is that kanina ya riga ya ce duka abin da you are now our second mother. Sai dai mai addu'a Allah ya kare ki daga sharrin makiya, Allah ya shiga tsakanin ki da mu, Allah ya ɗaukaka ki, Allah ya kare yalwan arziki. Muna so yanzu mu ganki sister dan Allah mu miki special thanks da kuma special shout out. Mun gode sosai. Allah ya bar mu sosai. Thank you very much. Godiyar mutanen kenan zuwa ga shahararriyar jarumar Hadiza Gabon. Kuma muna roƙon Allah ya sa a mizani, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan magabata. Mun gode. Ku danna subscribe Bahaushe TV.